rashin uwa. Idan ana bibiyan mu mun tsaya ne a inda Kulwa take tunani yadda mahaifiyarta ta rasu sannan kuma da irin wulaƙanta ta da wanda take hannunta take yi. Yanzu kuma za mu ɗora. Ganin layi ya zo kanta ne ya sa ta katse tunanin da take yi, ta tafi bakin tuƙa-tuƙar, ta tara bokitinta, ta ɗebi ruwan ta kama hanyar gida. Tana zuwa ta tsinkayo Iyatu tana ta kai komo a tsakar gida, sai yi take da bakinta me za a yi da ɗan riƙo. Ai ɗan riƙo jaraba ne kuma masifa ne, saboda idan ka zuba masa ido ya lalace, laifinka za a gani a ce ka bar ɗa ya lalace. Idan kuma kana yi masa faɗa, nan ma ba ka tsira ba, sai a ce dan ba kai ka haife shi ba, shi yasa kake takura masa. Ai sharrin ɗan riƙo yawa ne da shi, sai dai kawai fatan samun sauƙi a wurin Allah. Ni dai duk wanda ya sa duniya ta zage ni ba zan yafe masa ba. Ƙarasawa ciki Kulwa ta yi ta sauke ruwan, ta fara haɗa wuta a murhu domin ta ɗora tuwon sayarwa, yayin da ita kuma Iyatu har yanzu ba ta bar bakinta ya huta ba, sai masifa take yi. Yau dama waye zai rungumi ɗan kishiya? Ai sai wawa sha saboda dan ma ko ka riƙe shi ba fita za ka yi ba. Wani ɗan ma in mai baƙin hali ne, Allah yake ya samu duniya domin ya wulaƙanta ka. Sallamar Maryama ce ta katse Iyatu daga batun da take yi. Ita dai Kulwa Iyatu har mamaki take bata, saboda kwata-kwata ba ta gajiya da surutu ga masifa. Idan aka yi mata abu ta kama mita, wuni za ta yi tana abu ɗaya. Inda Kulwa take, Maryama ta ƙaraso tana cewa, Kulwa kin ga har mun taso daga makarantar. A hanya na haɗu da Shamsu ya ce na zo na kira ki. Wa za ki kira? Iyatu ta faɗa ciki da faɗa. To wallahi daga yau babu ke babu gidan nan, munafuka. Dama ashe ke ce kike hure mata kunne ko? To maza zo ki fice ki ce masa ba za ta zo ba, kuma maza ya je ya nemi matar aurensa, amma ba wannan marar asalin ba ehe. Kallonta Maryama ta yi, Iyatu ni kuma me ne miki? Daga shigowata za ki faɗa ni da faɗa? Kuma na ga aini ba wani abu na ce wa Kulwan ba da za ki ce ina zuga ta. Ke Maryama ni ke faɗawa haka saboda tsabar baki da kunya ko? To tun kafin ranki ya ɓaci ki bar min gida, idan ba haka ba duk abin da ya biyo baya ke kika jawa kanki. Juyawa Maryama ta yi, zan bar miki gida, amma ina so ki sani duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar gidan. Take Iyatu ta hayayyako ta fara bala'i tare da jan zaninta, tana faɗin bari na je na jawo uwar taki kunne, kar na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan tunda abin ba mutunci. Na gaji da wannan cin kashin da ake min, idan da saninta gwara na ji. Dagowa da kanta Kulwa ta yi, ta bi bayan Iyatu da kallo daidai lokacin da take fita daga soron gidan. Ta san halin Iyatu sarai, dama dan ta raba su da Maryama da Shamsu. Da Shamsu ne ya sa ta takalar faɗan, saboda ita dai duk wanda zai ƙaunaci Kulwa, to ita kuma shine abokin gabarta. Figar mayafinta ta yi, ta fita tana ta ruwan bala'i. Ita kan Kulwa ko ba a faɗa mata ba, ta san gidansu Maryama ta tafi. Kai to gaciya. Haka ta ci gaba da haɗa wutar har ta kama ta ɗora tuwon sayarwa. Mahaifinta ne ya fito daga cikin ɗaki ya ƙaraso inda take. Sannu Kulwa, ki yi ta haƙuri kin ji? Komai na duniya yana da iyakarsa.
Shi yasa za ki ji kullum ba ni da magana sai ki haƙuri, domin shi haƙuri baya ɓaci, kuma komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ni kaina kin ga haƙuri nake da ita, amma duk da haka bata bar ni ba. Share ƙwallon idon da ta yi ta ce, babu komai baba, in sha Allahu zan ci gaba da haƙuri kamar yadda ka buƙata. Yauwa Hauwa'u, Allah ya miki albarka, ya baki kyakkyawar rabo duniya da lahira. Amin baba, ta faɗa tana hawaye. To me to meye to me to meye na ji kana sa mata albarka, ni kuma sai ka tsine min ai. Muryar Iyatu suka jiyo daga soro tana magana cikin fushi. In banda munafurci, me za ka wani zo ka sa yarinya a gaba kana zagina a wurinta? Ko don ka iya ha'inci, sai na yi magana kuma a ce ni masifaffiya ce. To wallahi na fara gajiya ehe. Shi dai baban Kulwa sa kai yayi ya fice daga cikin gidan, ya bar Iyatu tana masifa, wanda hakan ya zame mata jiki domin kullum wuni za ta yi tana ɓaɓatu a unguwar. Duk maƙota suna jin ta, sai ka ce ita kaɗai ce mata. Juyowa ga Kulwa ta yi, ta fara yi mata faɗa. Duk abinki dai ba za ki auri Shamsu ba. Ke da aure sai dai ki ga ana yi, amma ba dai ke ki ba. Ita dai Kulwa ba ta ce komai ba, ta ci gaba da girkin da take yi. Magarubar fari ta gama tuwonta ta zuba a fanteka, ta ɗauka ta nufi dandali, inda a ƙa'ida can take kaiwa kullum da daddare. Tana zuwa tuwon ya ƙare, kuɗin da Shamsu ya ba wa Mairo ta ba ta ɗauka ta sayi abinci ta ci. Kat tana shirin har haɗa kawunanta ne Mairo ta zo inda take cike da damuwa akan fuskarta. Kulo, kin ji abin da Iyatu ta je ta faɗa a gidanmu ɗazu? Girgiza kai Kulwa ta yi. Me ta ce? Wallahi Kulwa, Iyatu ta yi duk wani rashin mutunci da kika sani, ta yi da gargaɗin Shamsu, wai babu shi babu ke. Kuma baki ji zagin da ta yi wa iyayenmu ba. To shi ne mahaifinmu ya ce da Shamsu kar ya ƙara kula ki. Wasu hawaye ne suka gangaro akan kumatun Kulwa. Lallai Iyatu ta gama nuna mata ƙiyayya, saboda tun da ta raba ta da Shamsu ta gama da rayuwarta. Share mata hawaye Mairo ta yi ta ce ki yi haƙuri Kulwa. Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Amin Mairo, na gode. Kulwa ta faɗa tare da kinkimar kayanta ta nufi gida tana hawaye. A haka rayuwar Kulwa ta ci gaba da gudana cikin uƙuba da matsatsi. Ga shi kaf garin babu saurayin da yake zuwa wurinta, saboda kowa tsoron masifar Iyatu yake. Domin dama ita Shamsu ne ya jajirce, to shi ma Iyatu ta raba su. Kullum Kulwa cikin kuka take. Mahaifinta kuwa haƙuri kawai yake bata. A cikin wannan halin ne aka sanya ranar bikin Mairo, wadda sai a lokacin Kulwa ta ji hankalinta ya tashi, saboda ita da Mairo ne kawai suka rage. Gashi Mairon ma za ta tafi ta barta. Nan ta bi ta rarrame har mahaifinta ya fahimta. Ya kira ta yi mata nasiha da cewa ta yi haƙuri. In Allah ya yarda za ta yi aure wanda za ta yi alfahari da mijin. Nasihar mahaifinta ta ɗauka ta dangana, yayin da Iyatu ita kuma ta samu nayi. Kullum habaici, wai Kulwa ta yi baƙin jini, ba ta da saurayi, gashi shekarunta 19. Kulwa tun abin yana damunta har ta haƙura. Yau da gobe babu wahala har lokacin bikin Mairo ya zo. Haka aka sha hidimar biki, aka kai ta ɗakin mijinta. Bayan bikin da kwana 2 ne, Kulwa ta dawo daga talla, ta ratsa ta gidan Mairo. Tsayawa tai tana kallon ɗakin Mairo, wadda ya sha kwanukan silba da su ɗan cana, da gadonta mai rumfa na ƙarfe. Allah ya sanya alheri Mairo,
Kuluwa ta faɗa kamar za ta yi kuka don tausayin kanta, saboda ita ta san babu wanda zai yi mata wannan kayan domin babanta ba shi da hali. Zaunar da ita Mairo ta yi, ta fara ba ta labarin irin baƙar wuyar da ta sha a daren farkonta. Nan da nan Kuluwa tsoro ya shige ta. Take ta ji ta fara tsoron maza, saboda wannan labarin da Mairo ta ba ta ce mata akwai wuya. In kayayyakinta ta ɗauko ta nufi gida tana tafe tana cewa lalle maza, ashe abin tsoro ne. Tana zuwa ƙofar gida ta ga wata dalleliyar mota mai kyau sabuwa dal. Gidan ta shiga, tana shiga ta ga Iyatu a tsakar gida, hankalinta a tashe kamar wadda 'yan sanda suka kama. An sauraro ku bibiye mu a shirin na gaba domin jin wannan dalleliyar motan waye ya zo da ita, sannan kuma gurin wa ya zo. Muna godiya.